Assalamu alaikum. Muna godiya ga Ansaru. Ansaru din ko? Oh, saboda haka kafin zuwan wannan pompo da Ansaru ta gabatar mana muna fuskantar matsalan ruwa a wannan anguwa namu na anguwan Zango dake garin Gwagwala da Abuja. Saboda haka muna godiya Allah ya saka da alkhairi da wannan alkhairi da aka zo don kafin wannan lokaci kafin gabatar da wannan pompo muna da matsalan ruwa wani lokacin sallah zai zo muna samun matsalan ruwa to amma yanzu alhamdulillah saboda haka muna ganin wannan matsala zai zama tarihi saboda haka mun gode Allah ya saka da alkhairi jazakallahu khairan. Alhamdulillah, that's one of the beneficiaries of the mosque, and they are very grateful and praying and very, very happy. May Allah richly bless you. Actually, and we have some houses near also, and these houses are all going to use this project for their bathing, cooking, salad bathing, and etc. And we have one sister here that will also, inshallah, give thanks to Ansar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.